sarki bai kai ga shirin wani sarki shiga sannu Allah ya taya majan zaki na yari mun musawon matawallan shana matawalle amma sado mai kaifin hali wani sarki bai kai da shirin wani sarki ba shiga sannu Allah ya taya majan zaki na yari mun musawon matawallan shana matawalle amma sado mai kaifin hali wani sarki bai kai da shirin wani sarki ba shiga sannu Allah ya taya majan zaki na yari mun musawon matawalle ahadun Allah da fama da kai ne jabbari taimaka mun koda tafiya ta dai sauri na yi niyyar wakar matawallan shanawa mai matasa wasa da mai karfawa sannu sannu oyoyo matawallan shanawa Rabin ka salatin nan da kake kullum da amurka sama mai gyara shirin bayi annabin tsira ne kai na rike kai gata na wanda bai so ka ba za ya rike hannuna sannu sannu oyoyo matawallan shanawa tambura na neri mana wa kowa ya ji sannu sannu ka je da mai ganyen hanji ka rike Allah ka gagara mai tsalle buka ya karanta ba zai sha kyauyen muraji matawalle amma sado mai kaifin hali wani sarki bai kai da shirin wani sarki ba shiga sannu Allah ya taya majan zaki ga yari mun musawon matawallan shanawa shiga sannu mai tura gini gonan giwa hadirija ta so ka jike gonar kowa yanzu mata me ya kai na zuwa neman kaiwa tafiyar nan ba mu zo tafiyar kwana dai sannu sannu oyoyo matawallan shanawa ka zamo gamji mai tura zuwan kai kwansara rukujin zaki ka turke ta babbar kura ga yariman nan an fasa da mai dadira daga mai aiki ba kuma da kujera hannu ba sannu sannu oyoyo matawallan shanawa na da dansin wabaci magamci ka girma na gano rago ya kasa zuwa gona noma ga yariman dai an fasa da dogayen nema sun yi barci ba su san zakara ya kullo matawalle amma sado mai kaifin hali wani sarki bai kai da shirin wani sarki ba shiga sannu Allah ya taya majan zaki ga yari mun musawon matawalle mai farar niyya ana da nufi na yi mafata wani rago yawa akuya dogon rata jama'a do sun kara yabo kuma sun gode sun ga aiki ba kuma da kujera hannu ba sannu sannu oyoyo matawallan shanawa shiga sannu ta kama ta wallan shanawa gishiri kai da ya kaban daga kan zanen kama garke Allah ka rusa shirin tukarwa wanda bai gane mai san shi ya nemi rana sannu sannu oyoyo matawallan shanawa na ga shagon lamar ya busa mafi dandalin masu tsallen nan sun kasa haye shi yande mai jiran turbe shako da suka sai dai gurbe mai walle ana kada shiri kauran giwa To alhamdulillah muna godiya muku. Ku kasance da YouTube channel dina mai suna Sani Liyaliya TV domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da kuma waƙoƙi na barkwanci da na nishaɗi da ma na siyasa da na sarauta baki ɗaya. Na gode, Allah bar zumunci.